kafin na nisa rabbi zan saka farko, yardar ka ce gero ya zama koko. Ina ta roko ko da yaushe na yi karko, makama manzan Allah don sakamako. Wani ya yi aure wani yanzu ake baiko, sunnar ka ce ya rabbi sa ta yo karko. Biki ba amarya ango ba za ya zo ba, biki ba amarya ango ba za ya kai ba. Maryam Sada amarya da kinkini, Najib Shehu ango lokacin yayi.